Kiwon dabbobi sana'a ce da ya dade tun zamanin annabawa. Kabilu daban-daban a wannan kasar tamu Ghana suka maida wannan tamkar sana'a. Matasa musamman su ne akan gaba na daukar shi tamkar aikin yi na yau da kullun. Don samun da ci gaban wannan sana'ar da kakanninmu suka baro mana a baya, an kafa kungiya mai suna National Street Livestock Farmers Association. Don hadin kan duk waɗanda suke cikin wannan sana'ar su zama tsintsiya madaurin ki daya. Sarkin Hausawan ajin kutuku Muhammad Sanusi mamba ne na wannan kungiyar. 20th August muna da taron da zamu yi a Afro Arab karfe 3 20th August ya fadi ran Saturday muna gayyatar kowa jama'a kowa ya zo manufan mu hadin kai muke so hadin kai masu kiwo duka tare insha Allah za a kaddamar tare da budan kan wannan kungiyar ta National Street Livestock Farmers Association a ranar 20 ga watan Agusta wanda zai kasance ranar Asabar daga Afro Arab Sarki Obama kamar yadda aka fi sanin sa yayi kira zuwa ga wannan taro nini naku Sarki Obama game da taro wanda muke so mu yi on 20th nan kusan shanaye suna da muhimmanci daga mutane abin da ya sa muka fara haka nan in za mu yi suna za mu yi aure za mu yi wedding me zabe da me duka an ce wai shanu abin da ya sa muke mu muna gayyata kowa kan 20th of this month taron da za mu yi ran Saturday daga Afro Arab muna gayyata kowa kowani mai kiwo duka muna gayyata shawurin nan rasta mai farin jini shi ma ya dau wannan damar don kira da harshen ga kamar haka one child da sai lebi man pane ake Money fear me no lot in my name. One time when I was on the 20th, yeah, Afro Arab. Mo fear me no lot to my name. One time no call it chweba, no babo bo to e. Ke hanu chuma nu oyo nu akwa ham mo fear no lot to my name. Uba nyoko eba. On the 20th, Saturday. One time when I mo fear me no lot my name. Ko e da kuma o, nyamiche o, nima o, fadama o, akakasua. Gamami, if you are a Kuchonami, a cranem. If you are a Kuchonami, a cranem. What are you? You will have a way to a channel of Dry farms, she may by any a harshing assenti. Yamba Mosan Kayawe, sir. Obipia, Unim, sir, Union and Chie, Anna or Dry, Anna Akuko. There will program be a air basso. Our 20th of this month. Our Afro Arab Sports Complex. We are a farmer, we are a chrome, we are a juma, we are a mana, we are a bia, we are a honor, we are a bia, embra, we are a humbum, we are a bako, we are a mwana, we are a yabenya hu enimdia, yabetra, and we are a bia, a jumano. What you say, intino, the epese yampo in bulk, and say, epese yina, yanka and humbum. Nay, and your baco, Senebea, Muano, say a shah, Yenim Senebe Shomo, Senombe or Mumbe or Mumbeati. A dry Abemo Muninano, a church of Museneano, and tea, the church of Bibia, Utia, yet Nanopoe, sir. On the 20th Nudua, our Afro Arab Sports Complex, Moon Modena Obia, and Shiawa, 3 o'clock PM, a we are. Na yɛn fa adwuma die no ɛnhyɛ aseɛ ɛpɛ sɛ obia mfa ne ho ngyim sɛ na ɛbɛyɛ a yɛbɛboa yɛn ho na yɛtumi ayɛ dɛn aboa the whole country as in whole kamenda muka faɗi National Street Livestock Farmers Association kungiya ce domin haɗin kan dukkanin waɗanda suke cikin wannan sana'ar domin a zamo tsintsiya madaurin ki ɗaya